ya so da wanda ya so a inda ya so irin kuma yadda ya so kuma ma fa'ala al-jalil fa huwa al-jalil. Akwai sakonni da nake so a wannan yau sai ne albarka a wannan rana mai albarka akwai sakonni da nake so da diyar da su amma da na so in fara da wannan sakon wanda ya kunshi raddi tatacce kuma gamsashe insha Allah bisa gurbace da shubuhohi da aka rarrakito ake nema a harkisa addini a lalata shari'a a kulkice hukunce-hukuncen ubangiji tabaraka wa ta'ala da sunan sabunta dokar aure. Da ma saboda aka dozirin yan jarida da muka gani waɗanda muna son sakon ya fara fita da wurin a yau ɗin nan zan fara tace kulasar sakonin da yake so da ɗiyar sannan kuma mu tafi zuwa ga wannan sakon. Zama gatanka saboda na mai ci watakila daga abin da ya jawo min maraici ya jawo min rashin gadin da rashin gata a fuskar wannan bakin azzalimi matsayin da na tsaya a kai irin matsayin mahaifina a jirgin na rashin yarda da wannan ya mutu a cikin addini bai ce kuncen Allah yadda malam sama da shekara 50 da ta gabata ya zare kan sakarin ilimi ya yi wannan shekanci ya baje shi ya binne shi to kuma a yau gashi bayan shekara 50 an sake komo da wannan ibrinci alhamdulillah babu malam amma to a yau da muhimman sabanin da nake so na gabatar da fari dai a wannan shekara ta 2017 a wata irin wannan da muke saki a yanzu da suka shekara 50 ce Allahu Akbar wannan ta ayyuka ko risala ta shekara 50 din nan wanda ana ya raya ni Allahu Akbar na rayu tun kuna misalin ɗan shekara 4 ko ma da ce ɗan shekara 4 ba san kuma duk sai ƙadiriya sai ƙaunarta sai yi ba da awai shekara 50 yau shekara 46 kenan da shekara ba abin da na sani ba abin da na iya sai hidimar ƙadiriya وأما بنعمة ربك malam ya bar duniya a dukkan yan uwana ya dan malam ba wani da yake gabatar da hidima ta addini a kwaye gidan kadiriya ke tara dandazon al'umma sai
ina gangani a dukkan wata munasaba ta musulunci a maulidin ma'aikin Allah na yi a gaban malam, a maulidin shahul qadir na yi, na kuma kafa masa nasa wanda shi kansa malam ɗin. Sannan in sabon shekarar musulunci ta yi ita ma mu yi. Idan Rajab ya kawo sab'a wa 20 don sake tarawa mu yi Rajabiyya bikin Isra'i da Miraji ta sayyidina Rasulullah. Kuma a cutar da barin ya ta kusa da ta ajali tsawon makonnin da malam ya kwance a duk yanar da malam ya haifa, karatu da malam yake bayarwa a saman da lahadi da sati ni na haka ya kusa malam ni da ke kuma ni din nan Allah shiga mata wala wallahi Allah tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa Allahu na ji daga bakin malam fuska da fuska ba ni ke gaya ba har so na ji lokacin da malam yake faɗa cewa ni yake tsara da baki shi Allahu akbar ya san abai ya wannan a gabana a gaban malamansa guda ɗaya da rage daga cikin malamansa akwai wanda ya tsawon rai wanda ya wanzu ya zo daga lokaci zuwa lokaci ranar juma'a in an taso daga masallaci ya biyo su gaisa da malam to malam ya taɓa gaya masa a gabana ya gaya malaminsa na ko malam masallaci zai gaisa da malaminsa ya gani ɗan yi zai ke tambaya wannan wane ne sai ke gaya masa ya ce kuma shi ne ke tsarar da gaji Allahu akbar Allahu akbar akwai wani dattijan mukaddami na ƙadiriya malam Hassan Bobar Kabula ana masa rasuwa shekaru da dama shi ma a gaban wannan ba Allah na yi sanda ba da yake gaya masa firamar malam ni na ɗauke a ɓarar na ba wanda bai cancanci can gaba wata baka ba don komai ne haka ba ba don komai ne haka ba saboda in kautar da ƙadiriya da gidan ƙadiriya shiga cikin irin wannan musibar da a yau wannan azalimi sai da ya fito da gidan Allah tsine masa amin wato kausa sun gaskata suka ce gudun kaddara ba don komai ne abin da ne ba wallahi sai dan asirin bayan malam shigar sai dan kan adiriya ya haɗu babu nufi babu rike wallahi tallahi wannan kullum shi ne abin da ya sa ne Allah sarki Allah daga wannan mutane da dama ba su kushe ba suna ganin laifi na suna ganin jinni na jawo ai wannan abu yanzu da yake faruwa da gaskiyar ni da jawo amma da wasu biya نويت جميلا فيما عملت الورى ولكنها نفسي قال لي زميل
in na san abin da na yin abin da zai haifar kenan ko misali zarafin nasu ba sai da lamarin ba a bayan malam a yi duk hayadasa da za a yi kowa ya yi rabansa a ƙarshe Allah ya inganta na wanda zai inganta wallahi abin da ya fi ba da tare da ke da ta kai ci a lamarin da na Najeriya ba wannan azzalimin dan uwa da na dora shi akan karagar mahaifina ya biyo min da wannan sakayyar ba shi ruwa da haushi yan Najeriya wallahi tun gwiwa da munafunci da adirawa shi ya fi min ciwo kafin na dora shi akan gilabar malam yan Najeriya sun san shi ya san su ya san inda suke ya san abin da ya dame su ni ne ke shiga kwano samu duk bakadarin da ke garin nan ya san shi ba a yi barka ya ni ya san abin kuwarsu ni suka sani in sun zo gidan Najeriya ba ni za su gani kafin su ga kowa a tare da mani amma a yau da tsinci kai na irin jaza'in da nan Najeriya za su koyi baya a dindilanki abin da za mu haɗe da su kenan a dindilanki wato ce ko saboda ni ba da kuɗi shi ko da suke mara baya mai kuɗi ne amshaki gargaɗaƙi ga hotacce zai bushe iska ya zai gida na miliyan 200 miliyan 300 saboda haka ya zama wali ya zama ƙudubi ya zama gausi kai ya zama musu a mafakon Allah ya to ai wasan jarin aliyya shi ne yau kudin ka ba jari ke istiqama Allah rabbi karamati rabbi karamati Allah akbar ba shi ne hotel mun yanzu misali guda zan ba ku irin abin da yan Najeriya da ke ɗanɗana daga hannunsu yanzu abin da aka yi a wannan wuya a duk wuraren da na ƙarar da rayuwa ta a cikin hidimar Allah hidimar manzan Allah hidimar tumar ke sha wani ƙarar babu kamar kawai nan wuya yau shekara 20 cin ina santi ina zanya a garin kawai nan wuya ba mu kawai nan wani kurin ba da ita da kawai kanta kawai nan wani bayan da bai shiga ba sako lungu ƙauye cikin rairayi muna kamar mota ta kare sai an fito an gwada ƙarfi an tura an fidda ita da haka da inganta musu ƙadiri da da bunƙasa musu mutane har ta kai yadda ta kai a yau amma a yanzu ƙadiriyar kawai na bude ta gari gida biyu akwai sadiƙai mukhlisai waɗanda haini suna nan a tare da
akwai kuma ba an yan abu ya riba a shakita ba yan abu iblis a shakita sun daga ta iblis tafiya ga haddin da a gidan kadiriya na kauran na da za a zo halara kasidar da za a ja a yi kusanci da ita zuwa ga Allah ba ta yi Allah ba